Alhamdulillahi, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala za mu bayani akan sirri na alam na sharaha alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk mai neman wata biyan bukata na fannin samun nasara da neman rinjaye da wato samun biyan bukata akan abin da mutum ya saka gaba da abin da yake nema na fannin wato samun arziki da buɗi da abin da mutum yake nema na fannin samun wato biyan bukata cikin gaggawa da neman wato Allah ya ɗora mutum akan wa'insu bayin Allah da kuma abin da ya shafi harkoki na arziki. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ana yin aiki da alam na sharaha cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma akan samun biyan bukata. Daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ka danna alamar like domin abokan zama su amfana. Mun gode. Sannan ka tura wa jama'a duk inda suke domin su amfana. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi wa ala alihi wa ashabihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da aiki alam na sharaha cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ana aiwatar da aikin alam na sharaha alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daren litinin ana yin wato aikin alam na sharaha 1111 akan neman biyan bukata. Alfarman manzo Allah zai biya bukatar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ana nafila kafa uku a raka'a uku cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shafa'i da wuturi kenan. To kowace raka'a a karanta alam na sharahan ma shafa'i da wuturi. Za ka karanta kafa biyu sai ka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ko dai duk salatin da ya samu za ka yi salatin annabi ɗaya sai ka ƙara alam na sharaha guda ɗaya. An samu shafa'i da wuturi na wato alam na sharaha. Ka yi sallah nafila raka'a uku, ka samu kwana uku kana yin irin haka cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan dukkanin buƙatar da ka saka gaba alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai biya maka ita cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Sannan kuma ana wato aikin alam na sharaha, ana karanta fatiha kafa 1000, a karanta alam na sharaha 1000 akan neman biyan bukata da neman wato rinjaye akan wa'insu al'amura. Alfarman manzo Allah zai biya wannan bukata da aka saka gaba, ko kuma Allah zai juyo da hankalin wanda ake neman, Allah ya juyo da hankalinsa. Sannan idan za a fita kasuwa ana wurin alam na sharaha 111 da niyyar Allah ya bada nasara kuma Allah ya bada wato jama'a. Alfarman manzo Allah za a samu jama'a, za kuma a samu nasara akan abin da aka je nema. Idan mutum zai fita gurin nema ana karanta alam na sharaha kafa ɗaya cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko misali idan dai mutum zai tafi wani guri ne mai nisa wanda idan da ya je shi wajen neman nan zai samu ko wata ɗaya ko wata uku ko wata shida ko shekara, ko kuma dai bai san ma san da zai dawo ba, to zai karanta alam na sharaha kafa ɗaya a san da zai fita daga gida. In ya sauka a garin da wato ya je shi din ma zai karanta alam na sharaha kafa ɗaya. Alfarman manzo Allah zai ba shi nasara akan dukkanin abin da ya saka gaba cikin amincewar Ubangiji, kuma zai samu abin da ya je nema. To Allah ya taimake mu, Allah ya tada mu kaɗan ke daga cikin sirrin alam na sharaha. Alfarman manzo Allah shi ma ya jarraba wato ya aikata. Allah ya biya ma kowa da kowa bukatansa. Allah kuma ya taimake mu ya kuma datar da mu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kadimur rahani.